Kuna da labarin keke na farko da aka fara ƙirƙira a duniya? A shekarar 1817 wani mutum mai suna Carl Dries ya ƙirƙiri keke na farko a duniya kimanin shekaru 209 da suka gabata. Wannan mutumi mai suna Carl Dries ɗan asalin ƙasar Germany ne kuma shine ya fara ƙirƙirar keke na farko a duniya. Dalilinsa ko da ya sa wannan keken shine a lokacin ana wahalar abin hawa, a lokacin ana wahalar irin su dokuna da jakuna da wasu abubuwa shine ya baje basirarsa ya yi wannan keken. Amma fa wannan keke da kuke gani kamar yadda kuke gani zallar katako da katako aka yi sa ko na ce da itace aka yi sa, sannan kuma wannan keke babu feda wato ta takawa, sai dai kawai ka hau kai ka dinga amfani da kafafunka kana tafiya da keken kamar da yadda kuke gani a wannan hoton. Kun ga ya baje kafafuwansa kawai yana takawa, to haka ake tafiya da wannan keke a wannan lokacin. Wannan fasaha da wannan mutumi ita canja duniya gaba daya, wanda a yanzu da fasaharsa ake amfani har ta kai ga ana kekuna na wannan zamani.